zata zagwani nai kuka da ido na da hawaye nayi kirarin annabi nayi kirani dan na san zaya sai kuma yake yayi in naji an ce annabi sai na dimoji sai na ji dai yayi fari sai na kasance gani na zo gun kama aiki da faranci kai mun sigarar kama aiki da azanci nai ladabi na tsuguna annabi gani dan na san kai kadai zaka kula ni nai roko gun kama aiki ka daga ni kai mun da fa'i ka da wani da ya taba ni nayi nufin halara in yi shigowa nai rauni zunubi yayi tarewa nayi kiran gausa da shi nai yi fakewa na ce shehu take zan yi shigewa in na shigo halara zan ta kiranka in yabi ƙarshen matsayi ta hadiyaka in yi abubunka ina kare kiranka zababban rabbi ilahi ya daga ka mai daraja da dajoji da mukamai mai dadin lafazi ne na kalamai sannu karimi uban duka karimai ka cika komai da na kasai da na samai sannu da girman ka gwanin sa da zumunta sannu madafa su tirar duk mazaraita sannu ruwa sannu ruwan wanke zukata sannu mashaya madadin duk makusanta nai kuka ga masoyi a dinani in yi abubunka yana ƙara sumani nayi shiru nayi kurum nai ta tunani alfarmar ɗaha masoya ga sakani ya fi sanin kauni na fili da na ɓoye sani marisa in yi maye bani da komai ga gwani na gwanaye an sai raina da iyalai da iyaye ya fi gaban ayya misali a kwatanta gun halin kyau da na kirki da nagarta annabta annabi shi ne ya cika ta shi ya cika ta ma'aiki ya rufe ta mai matsayi mai daraja babu irinka a gurin Allah ɗaya kake faga da tamka manzanni annabawa a ƙasanka kai na sani wanda na zaɓe shi na ɗauka ya rahamai rabbi da kai yayi gamewa ya mafakar kauni da kai an ka fakewa ka daga yatsunka ruwa na ta zubowa ƙarshen ƙarshen matsayi na haƙurewa na rantse da ilahunmu maɗauki bani da wani wanda nake so ya ma'aiki Allah shi ne masanin zuci da baki sanda nake masa masoyin sa ma'aiki wanda nake so ku faɗa annabi in ne wanda nake so na gani ko a safan ne in aka ce annabi ƙarshen magana ne gashi mutum yayi daban ne da mutane mai jin kai mai haƙuri ne da kawaici mai addini mai girma musulunci mai gambin annabta mai sufanci ga warakar ciwo likitan likitoci ga asalin ƙamshi ƙamshi na turare ga haske ga fitilar haska da rari ga girma ni a cikin sansa na kare ka bayyana manzon Allah duka a gurare annabi shi ne ilimina da sanina annabi shi ne manufata da nufina annabi shi ne jina da ganina annabi shi ne tafiyata da zamana annabi shi ne sitirata jalabina annabi ne garkuwata da fa'ina annabi ne wanda nake son sa a raina annabi ne mai hijabin da lamurana annabi shi ne mawadatin mawadata annabi shi ne sitirar duk masitirta annabi shi ne ƙarfin duk mahukunta annabi shi ne asalin duk halitta ɗana sharif Ali Anwar Ahmad ne yayi ladabi annabi ya zo a tsugunne yayi kirari kuma ya zo da barane tun da ya zo gun kashe mai nasara ne Zainab Ambato nake rera kasida gun annabi wanda na so shi da yarda mai daraja mai muƙamul mahamuda gana a san zuciya za ta zagwanye zuciya za ta zagwanye na yi kuka da hawaye na jira na yi tsumaye wanka kaka da tagwaye sallallahu alaihi wasallam.